Wato duk mutumin da yake aiki da jinnu to ya wuce wasa fintinkau fiye da yadda mutane suke tsammani. Jinnu ba wasa ba, jinnu ba wasa ba, jinnu ba wasa ba. Wato aiki ne da jinnu zai samar maka da aiki nan take cikin gaggawa, nan take a cikin sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba. Duka ɗauka nan take a cikin sauƙi da ka yi magana ta ƙare. Kuma duk inda kake a faɗin duniya ka ɗauki number mu kai mana magana ta sa. Wannan alƙawari ne dangane an tabbatar da dukiyarka ta zo gare ka nan take cikin sauƙi. Daga kan naira, dala, euro, pounds, riyal, lira, dirham, rupee, ringgit, pounds, kowane kalan nau'in dukiya ake buƙata za a same ta cikin sauƙi. Alfarman Sallallahu Alaihi Wasallama. Idan yau ka fara kallon bidiyon mu ka daure ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa saboda mu suke sabon asiri ku riƙa samun kai daga wannan shafi na mai tarin albarka farin jini to ɗan gatan Malam TV. Kuma nan muna mu kowa fatan alkhairi musamman mutanen mu na faɗin duniya suke mana fatan alkhairi musamman mutanen mu na Nijar, Libya, kamar Chad, Taiwan, Qatar, South Africa, Burkina Faso, Algeria, Nigeria, Tanzania, Saudi Arabia da sauran ƙasashe da sauran mutane wanda suke bi wannan shafi na mai tarin albarka farin jini to ɗan gatan Malam TV muna ɗauke da asiri na tasarifi. Duk inda kake ka ɗauki number mu kai mana magana ta wasu kowace ƙasa kake kowace jiha kake da izinin Allah za ka ga ikon Allah za ka ga aiki da cikawa. Ko nawa kake buƙata ko naira ko dala ko euro ko pounds kowane nau'in kuɗi kake buƙata a faɗin duniya nan take cikin sauƙi. Saboda mu aikin mu baya wuce minti 15 minti 10 nan take duk yawan adadin dukiya mu tasarifi shi. Turare shine sarrafi idan babu turare babu da sarrafi wannan shine ƙa'idar aikin mu wanda kuma dama an riga an sani. Kuma ko da wani lokaci muna nan muna karɓar baƙi muna tare da baƙi muna ji da baƙi a ko da wani lokaci babu dare babu rana babu safiya babu maraice ko da wani lokaci muna cikin ayyuka na jama'a mabambanta in sha Allah to mu ne mu kowa da kowa fatan alkhairi musamman mabiyan mu na wannan shafi na mai tarin albarka wa'anda mun gabatar musu da aiki sun yi godiya sun yi fatan alkhairi to muna farin ciki sosai. Masha Allah alhamdulillah ala kulli halin masha Allah muna godiya.